Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda wasu suke tambaya ta ya za a su mai da Facebook account din su ya koma kaman page. Wannan sabuwar kalar da mutane suke ta maiwa da nasu. Ta iyo ma nan gaba Facebook gaba ɗaya masu maiwa da mutane account din su irin wannan. Saboda gaskiya na ga mutane yanzu an dage kawai sashi ake. To insha Allah idan ka biyo da wannan bidiyon kai ma zaka ga yadda zaka yi. Kar ka manta idan baka yi mana subscribe baka dana alamar subscribe da alamar kararrawa haka ne da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Okay, bari ku gani abun baya da wani wahala. Kamar da kuke gani zaka shiga kan Facebook. Wanda kuke gani shine account nawa wanda nake amfani da shi akan Facebook. Wannan ne kadai nake amfani da shi, kun gan shi. Okay, to yanzu abin da zaka yi idan ka zo nan gun wannan dike-diken guda uku sai ka danna su. Bayan ka danna kun ga wani zabi nan gashi nan professional mode, kawai sai ka danna shi kamar haka. Okay, sai ka danna nan go turn on din nan ka kunna shi. Misali bari mu jira shi, kun gan shi ya kawo mu nan gurin, kun gani a yanzu haka sun mayar min da shi. Kana kunnawa zaka ga sun mayar ma da shi, sun saka ma shi kamar haka kamar yadda kuke gani. Yanzu kun ga har ya koma kaman abin nan kaman page. Sai dai matsalar hakan yana tona ma dukkanin waɗanda kai following din su. Misali ka gani yanzu nan duka waɗanda nayi following ne nan da waɗanda suka yi following dina duka yana nuna, amma ta yiwu hakan ana rufewa da waɗanda suke a abokanai na a gurina duka. Amma hakan ba wani abu bane, kawai sai dai kawai ka danyo wasu yan sai kai ma. Amma fa gaskiya hakan yana sa yana yin kyau wallahi. Kamar yadda kuke gani view as visitors yadda mutane za su ga. Okay, kun ga to a yanda yake haka zai dawo. Okay, indai kai haka to kawai kana kunna shi wannan abun to kawai normal ne za ka ga ya koma kamar haka. Okay, mun gode sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.